Adabta na Alhaji Isa Rasha. Yaro bai san tana haka nan ba. A yanzu da ko ina aka yaki. Ya kashe uku ga wasu uku sun gaza moci ya alli sawa tara kenan. Kasan dambe da kwado ba shi da suna, mace na kashe kwado, kwado cikin gida aka saka. To ya buge kasu ya kashe ada, balle lawali mai jayi. Kuma ya kashe kasu ya buge ada, ya bi da bago biri mai jaga, ya bata ana ce tukunne, ya bata ana ce da yara. Ni dan damben gida ni ka tsoro, dan damben gida ni ka tausayi. Ya daga inda ba shi da kowa, inda ba zaki na Alhaji Rasha. A yanzu da ko ina aka yaki, a wayowa makanka asiri. Shagiya kaka koshi ko ita bai sau da kurdi, tudun zai aya mashi maula. Kundi ka tuwa zan ka tunani, ka da ala mashi hula, garwa ka yi gida muna. A gobe Kano ana aza yaki, ko da ado ka bashe mashi goshi, ba sabu